Malati sayyada na Fatima mai daɗin suna. Rabbi sarki ya Aliyu baituka ne zana kara, tsabtace min da harshe na baitukan da zana tsara. Ka taimake ni alamurana da tsarki sunan na da zara, babu ji ba gani gare ni idanu hawaye kwarara. Shirya salatin da kai kake yi da kanka Allah babu adadi, kai ta yi wa manzanmu mahi da duk a halin gidan samadi. As-sahabu asa waliyai cikin salatin a ƙara madadi, na yi roƙon ka rabbi Allah da Fatima ƙaran basira. Ni da ƙaunar ki Fatima damar rayuwa ta rayu, Abida ya Ali ma'ardi ya Allawiya na kenan, Atika ya Aziza Azima Amira Ali ya kenan, Batula Baraka Baki a binti Rasulun mi kenan. Bidi'atul Mustafa ɗayira ɗayiba na kenan, Fatima Fa'ika Farida Fa'iza umman mi kenan, Fasiha Fauziya Fadila Husnar Hassan mi kenan, Hamida Halima Hani'a Hafizar al'umma kenan. Hakima Harira Haura Kulli Insiyana nan mi kenan, Ikilima Jamila Kausara Qurratul Ainin Rasulu, Khairiya Latifa Munira Muhaddasa nan mi kenan, Mardiya Maikiya Madaniya Mazaluma. Mu'mina mubaraka mudahara mukarrima ce, ma'arufa maimuna muhsina mashakura ce, mubashira mukaura magasuba mansura ce, mujahida nabawiya nakiya ita nuriya ce. Ya Na'ima ya Nabila Najma Nafisa kenan, Kamariya Kayyuma Radiya Rahima kenan, Ya Ra'ufa ya Rahina ya Rafi'a ya Rashida, Ya Sadiqa Sajida Sabira Shashida na kenan. Ya Sharifa ya Salima ya Shafi'a ya Safina, Sayyidatun Nisa'un alamin safwa sariha na kenan, Tubbi dausu ta giya ummul khairi ce ciraina, Ummu Abiha Ummu Azara kuma ke ce Ummu Aimana. Ya Wasila ya Walida ya Yasira ya Zakiya, ya Zakira ya Zahara ya Zaliha Zamzamiya, ya Zunura ya Zuhuriya Nana dan Allah bani shirya, Haruna ɗan rundunar ma'aiki tamburawa masha Allah. Ya Malati sayyada na Fatima mai daɗin suna.